Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu. A yau mun zo muku da wani sabon bidiyo ne akan nishadi tare da Ahmad da Sudais. Abdurrahman Sudais. Kamar yadda zan dan gabje shi a cikin wannan bidiyo. Zan gabje ka dai. Kusan wannan wasan da ko wannan ce wannan game din da aka fara shi sai dazu. Kun san dukan ku kowane na gani dama kun fi ni abin da sai to ni yanzu ni ne zan tsaya ni zan karanto wannan abun ku tunda na kun fi ni kwazo a wannan abu. Gaskiya ni ko a yana ko ina ji zan mauje shi. To shikenan. Ba matsala za mu gani. Wannan abun wasan da muke so biyan suna so su san wani irin game ne muke so mu yi. Kamar yadda kuke gani sunana Ahmad Muhammad Kabir tare da abokin da zan gwabje yau. Sunana Abdurrahman Sudais kuma ni ne nake sare insha Allah zan yi nasara akan Ahmad. Shikenan. Kun tsaya kuna cika baki ba. To shikenan. Za a fara wannan abu. Gafi ni ga doki go. So ku sani cewa yanzu kun san wannan abun yanzu idan an fara. Duka idan duk in na ma tambaya yanzu duk wanda ya tsaya ya bata lokaci ya kai sakon 5. Kai sakon 2 ma. Sakon 5 ya zaka ce sakon sakon na lafin sakon 10 mana. Mu ai ba na'ura bane fa ba. Ai shi to ba shi sakon 5 din ya fara jin tsoro. Ya fara tsorata. Wani na wato kasiriya ke. Na shi ya fara tsorata. Sakon 5. To sakon 5 shikenan. To shikenan mun ji. Yanzu waye ne zai fara a cikin ku yanzu? Yanzu ya fara. To shikenan zan fara. Ya fara ba tsoro na ji ba ya fara. Tsoro kake ji. Yanzu za mu fara. To na. Kai ne kace da ka fara. Da ni a fara da ni. Yanzu zan fara tambayoyin. Kai ne za ka fara kace ko? Shi zai fara ba shi. Ina so yanzu ku kira mun sunayen yan kwallo. Yan kwallo? Na'am. Cristiano Ronaldo, Messi, Cavani, Mbappe, Zabi, Argentina. Kai? Argentina? Argentina ai suna ne. Sunan tim ne ai. Oh to na bige shi a wannan wasan. To na ji mu je tambaya na biyu. Yawa. Mu je tambaya. Shikenan tambaya mu na biyu shine ina so ku kira mun sunayen tsofaffin shugabannin Najeriya. General Abacha, Jonathan, Obasanjo, Muhammadu Buhari, Tafawa Balewa, Shagari. Muje ya faɗi sakanninsa ya wuce. Sakan biyar ta faɗi. To shikenan. Muje tambaya na gaba na mun sa. Yanzu tambayar na gaba shine ina so ku kira mun sunayen kasashen Larabawa. To wane ne zai Larabawa kawai. Wa zai fara tsakani da shi kenan? Yanzu kasashen fara. Ni zan fara? Na Larabawa kawai kenan. Kasashen Larabawa. To shikenan muje. Dubai, Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Egypt, Pakistan, Libya, Nigeria. Oke ba kasashen Afirka aka ce ko kasashen Larabawa. 2-1 kenan. Oke, ni sai na ji gama a kasashen Afirka. Yawa 2-1 ake. To na ji. Masu gaba kamar da kuke gani kun ga yadda wannan bidiyo da yake cewa ina duke shi a wasan da muke bugawa. Amma ni sai na ji gama Afirka. Ba wani magana. To 2-1 yanzu. To na ji. Kamar da kuke kallo 2-1 muke da shi yanzu. Zan zo mu je sa. Shikenan ina jiran ka. Yanzu kana da 2 yana da 1. Yawa tambayar mu na gaba yanzu shine ina so ku kira mun sunayen annabawa. Nawa da nawa muke? Yanzu ba ana 2-1 ba ne? 3-1 ko 2-1? 2-1. Zai mu hunto. Naji. Allah ya sa akwai alƙalin wasa. Yawwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Wai To shikenan. Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Musa, Annabi Shuaib, Annabi Idris, Annabi Lot, Annabi Zakariya. Annabi Adam. Ya fadi second biyar. Nazi. Wallahi ya fadi. Ana 3-1. Ba komai. 3-1 masu kallo 3-1. Nazi ba komai. Tambayar mu na gaba shine 3-1. 3-1. yanzu tambayar mu na gaba Yawwa. za mu je yanzu dama ana abin nan ne 3-1 uku da ɗaya na mai aiki. Yawwa ina so ku kira mun sunayen ai sai na rubuta Sudais. ba komai na shi ji za ka rubuta ina so ku kira mana sunayen kamfanonin kwamfuta. daman fanni na ne wannan. Ni ba fanni na ne wannan. Ni ba fanni na ba. Fanni na ne. Akwai HP. Muna da Dell. Akwai Lenovo. Muna da Toshiba. Akwai Samsung. Muna da Asus. Muna da MacBook. Muna da iPhone. Ba iPhone, MacBook ita ne MacBook ita ne iPhone. MacBook ita ne iPhone. Naji. Yanzu ana nawa masu kallo ana 2 da 3. Ana 2 da 3. Biyu da uku. Sora ɗaya waje sora ɗaya.
ana tutu zai mun rinto hankalin ka kwanta a zai namun na cewa san gida ne akwai wasu a gaba ina so za ku kira mun sunayen wannan state din da ke kudancin Najeriya Lagos kudancin Najeriya Lagos bai gama magana ba kuma kana magana mana muje mana yana lokaci ake igawa ko saka biyar din hatta ne Lagos ba te ba yawa yanzu ku fara Lagos Oshogbo mene kakkai mu rinto dan kara fada kakkai mu rinto Oshogbo a kira ta dole sai ka kira ma kira kawai Osun ya Ekiti Ondo Ibadan Abeokuta Taraba Plateau Taraba Taraba arewa ne ai amma kuma haka ne fa na da na fotu naji hudu da yawa yanzu za mu yi tambayar mu na gaba shi ne ina ce ku kira mun sunayen sarakunan arewa ok sarakunan arewa insha Allah to bari fara na'am ya tukuna muna nawa da nawa ne kotu ake ai ban so a dinga manta saboda masu kallo fa ban so ya mun rinto ban so saboda wancan ya mun rinto a wancan ba matsala sai na rubuta Sudais din sai na rubuta ta muje ni kuma zan rubuta Ahmad ba kira mun sunayen sarakunan arewa ok sarakunan arewa za a kira Allah ya ji kan Dr. Shehu Idrisa Ahmad Nuba Malli Sunu Sulaiman Shehu Idris na kira ni shi na fara kira Allah ya ji kansa Allah ya masa amma da alƙalin wasa yanzu muna da nawa da nawa ne yanzu wannan yana da 4 wannan kana da 3 ina da 3 ko sura ɗaya dai in kamo sa wai sura ɗaya yanzu mu je tambaya na gaba zan mauje shi muna je yawa tambayar mu na gaba shine yanzu ina so ku kira mun sunayen motoci kamfanin motoci okay kamfanin motoci muna da Toyota muna da Benz muna da Honda muna da Picnic kamfanin Picnic mana kamfanin Picnic wannan gunto za ta ba ta da wata kamfani Picnic yanzu zan iya kama ka Toyota na da Picnic tana yi ba Kia na da Picnic naji ba sai kun ta ba sai kun 4 masu kallo kuna kallon mu 4 to naji mun yi kunnin doki yawa to yanzu tambayar mu na gaba shine na to kira sunayen mata to kowanne koko kowanne sunan mata dai sunayen mata kawai banda lakani sunan kawai sunan mata banda lakani an gama Aisha Sakina Fatima Zara lakani ne wannan Zara Fatima Zara ga faɗi yau to shi ke naji na gaba yadda muke gani ina da biyar gida da ka san sunan budurwa ne shi sa na karo wannan ba ruwanka kuma ba ruwanka ba ruwanka tambayar mu na ƙarshe shine ina so ku kira mun sunayen faɗa ina so ku kira mun sunayen jami'o'in Najeriya okay Ahmadu Bello University Picnic kai kamar yadda muke kallo kaya mana kamar ai baka wanda ya ci zaɓe wanda ya ci wasa yana da muna da Picnic University ka tsaya mana baka tambaye ni wata makaranta bane muna da Picnic International University a ina take a Samaru malam ba ta picnic yanzu dai ga kana kullewa sai wallahi ni ne na ci wasa gasan nan da muka yi ya dai mojo ba Ahmad ya wannan wasa da muka yi wannan channel din ku taimaka ku danna mana alamar subscribe da alamar kararrawa domin da mun saki sababbin bidiyon mu irin wa'annan haka za a sanar da ku